Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa cikin wannan tamu da muke koyar da karatutukan nahawu, inda muka zaɓi wani littafi mai albarka domin koyarwa shine An-Nahwul Wadih. Insha Allah darasinmu na gaba da zamu yi shine Al-Fi'lul Mudari. Al-Fi'lu Al-Mudari. Na'am. Al-Fi'lul Mudari gashi nan kamar yadda ake gani. So idan muka zo dama muna farawa ne da ƙa'ida. Al-Qa'ida. Al-Fi'lul Mudari'u abinda ake kira fi'ilin mudari'i huwa kullu fi'lin yadullu ala husuli amalin fi zaman al-hadiri. Shine duk fi'ilin da yayi nuni akan tabbatuwar aiki ga zamanin da ake ciki aw al-mustaqbal ko zamanin da za a fuskanta. Wala budda an yakuna mabdu'an bi harfin min ahrufil mudara'a. Ba makawa ko kuma dole ne ya fara da wani harafi daga cikin harufan mudara'anci wa hiya al-hamzatu wan-nun wal-ya wat-ta. So wannan haruffan idan fi'ili mudari'i ya fara farkonsa ya fara da ɗaya daga cikinsu su ne ake kira a haruful mudara'a. Malamai suna hada sai su ce musu na'aitu ko anaitu ko ya kace duk yayi dai yayi. Al-amsila misalai: aghsilu yadayya, ina wanke hannuwana. Albasu thiyabi, ina sanya tufafina. Nal'abu bil kura, muna wasa da ƙwallo. Namshi fil huqul, muna tafiya a cikin gonaki. Yanbahul kalbu, kare yana haushi. Yantabihul harithu, mai gadi yana farkawa. Ta'kulul bint, yarinya na ci. Tazbulul wardatu, fure yana budewa ko tana budewa. So kaga in ka dawo nan aghsilu yadayya, ga aghsilu ya fara da hamza, albasu ya fara da hamza, nunun, nal'abu, namshi su duk sun fara da nunun. Ya'un, yanbahu, yantabihu farkonsu ya fara da ya'un. Hakanan ta'kulu, tazbulu farkonsu ya fara da ta'un. So abinda zamu lura da shi nan shine alamomin da ake gane fi'ili mudari'i da su a cikin larabci shine na farko ya fara da ɗaya daga cikin wannan haruffan guda hudu kamar yadda muka nuna. Na biyu ya zan ya kare da raf'a ƙarshensa, harafin ƙarshe nashi ya zan raf'a ya kare da ita inda ya sahihul akhir ne, mai lafiyan ƙarshe ne. Sannan ƙarin alama shine ka ganshi da haruffa guda hudu inda bai da ziyada, inda sahihu ainihin fi'ili mudari'i ne ba ziyada gare shi ba, zaka ganshi da haruffa guda hudu. Saboda haka wannan kenan. In zamu yi li'irabi sai ka ce aghsilu fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu az-zahira. Wal fa'ilu damirun mustatirun fihi taqdiruhu ana aghsilu. Yadayya maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi al-fathatu az-zahira. Hakanan na albasa thiyabi, hakanan nal'abu bil kura, dukkan li'irabin su daya saboda fi'ilin duka aboye fa'ili duka aboye yake, domin wanda yake magana shine al-mutakallim. Sai nan inda fa'ili yake ga fi'ili sai ka ce yanbahul kalbu, kare yana haushi. Kaga yanbahu fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu az-zahira. Al-kalbu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu az-zahira, domin kalbu shi yayi haushin da kansa. Nan ko babu ainihin wanda ya yi ni haka fa'ilin a cikinsa yake. Hakanan yantabihul harithu, nan harisu shine fa'ili, albintu shine
shine fa'ili, alwardatu shine fa'ili. Wannan sune fi'ili mudari. Ina yin li'irabin ƙwara ɗaya ne ko biyu saboda bidiyon yanzu ya ɗan takaita, bai yi tsayi da yawa ba. Dan na ga insha Allah wannan kenan. Domin ƙarin bayani mutum zai iya bin albahaf a gashi nan, sai ka dudduba ka ga yadda abubuwan suke tafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.